Masu kallon mu barka da wannan lokaci. Wannan shiri namu mai suna kimiyya a harshen Hausa yana tattaunawa ne akan darussan kimiyya kamar irin su chemistry, biology, maths, physics, computer. Mun kirkiri wannan shiri ne ba don komai ba sai don sauƙaƙa wa ɗaliban makarantun sakandare, domin duk abin da kake koya a harshenka yana zamar maka mafi sauƙin fahimta. Darasin da za mu tattauna a yau shine darasin chemistry. Chemistry wani yanki ne daga cikin ilimin kimiyya wanda a cikinsa ake yin nazari dangane da mata, yanayinta da abubuwan da ta kunsa da kuma yadda take sassauyawa. Mata shine duk wani abu wanda idan ka ɗauke sa a karan kansa shi yana da nauyi, sannan in ka ajiye sa zai mamaye wani guri komai kankantarsa. Mata tana da hawa-hawa har kala uku, akwai solid, akwai liquid, akwai gas. Idan muka ce solid muna magana akan duk wata ƙwayar halitta wadda take da tauri, ba ta da ruwa ko danshi a jikinta. Liquid wato abu mai ruwa. Gas abin da yake na iska. Duk wani abu a faɗin duniya dole zai kasance ko dai abu mai tauri ko kuma abu mai ruwa ko kuma abu na iska. Kenan kowane abu a nan duniya yana cikin lissafin mata. Duk wani abu da za mu iya gani mu iya taɓa shi, wannan abin shi ake kira da solid wato abu mai tauri. Duk kuma wani abu da sai dai mu ji shi a jikinmu, kamar misalin iskar da muke shaƙa, wannan yana ɓangaren abin da yake na gas. Kamar yadda muka faɗa a baya, chemistry shine darasin da yake nazari akan mata da kuma duk abin da mata ta ƙunsa.